Wasa mutane na maza da mata, gayuna ni da mata na muna tare. Ayya, I go by the name aka DJ mai abin sirri and talk something is hiding. Mana, da farko zan yi bayani akan cewa wanda suke zuwa suke samu na akan magana wai zan yi launching album bayan sallah. Zan yi launching album bayan sallah. Zan yi launching album da biki dai, dukan dai na launching album da kuma mata da kuma uban da wanda suke kira na a waya da kuma da suke biyo na hanyar WhatsApp suke yin magana kan cewa akalla daga shekaran jiya zuwa yau mutane sun same sun kai 10 akan maganan wai zan yi launching album bayan sallah. Haka ne sun zo su tabbatar da cewa haka ne ko ba haka bane. Ni ko nan cewa a ba haka bane, a ina suka ji wannan labarin. Ni dai ban yi video na post na ce a zan yi launching album ba. Ko kun sani in har dai zan yi launching album ina yin video ne posting YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, audio da ma sauransu da Facebook duka kuma kun sani. Amma goga posting ba haka kawai zan yi launching album kuma ban yi posting ba, ban sanar da gayuna ba, masoyana ba. A'a, ba haka bane. Amma ina mai gabatar da ku cewa in Allah kai mu da lafiya zan yi launching album, dole zan yi video in yi posting domin jama'a na su sani da kuma masoyana su san da wannan launching album da zan yi. Wato kuma ina neman wani alfarma a wurin ku. Akwai alfarma da na nema a wurin S James kuma ya amince. Insha Allah rabbi in Allah yadda zai bamu wannan daman aikin ne. S James zai sami verse a waka na. To amma ban yi video na godiya ba, amma insha Allah rabbi zan yi video na godiya ga S James. Zan yi posting, idan na yi posting wannan video ne abin da ke bukata a wurin ku kawai ku yi reposting ko kuma sharing ga S James saboda ya ga wannan video da zan yi godiya ga gare shi. A gaskiya ba abin da zan S James sai dai godiya. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ja nisan kwana. S James Bossman salu, wallahi tallahi sai da kai ƙaranci da Allah. Duk wanda ya ja da kai, ku ja da babansa. Bana kai.